Mai gida in dai har ka san ba mata biyu gare ka ba ko uku ko huɗu, wannan man power ba naka bane ba. Wannan man power na mai mata biyu ne ko uku ko huɗu. In dai ba harija gare ka ba, to kada ka yi amfani da wannan man power. Ka yi amfani da man power ƙarami wanda bai kai wannan ƙarfi ba. Saboda wannan man power ana daɗewa ana fafatawa. In ka sha shi yau, gobe ma ba sai ka sha ba. Ana daɗewa ana fafatawa da iyali. Kada ka yi na wani ya sha man power kuma sabon aure ya zo ya yi abu har ya wuce gona da iri an samu matsala. To mu ba mu son wannan. In dai ka san ba mata biyu gare ka ba abin da ya sama, to kada ka yi amfani da wannan man power. Wannan man power yana da ƙarfi kuma ba shi da yawa. Duk mai son wannan man power ya ɗauki number mu a profile ya mun magana. Da Allah in ka san mata ɗaya gare ka, kar kai mana magana. Mai mata biyu abin da ya sama da su muke. Kada a manta da following da liking da sharing don 'yan uwa su amfana. Allah sa mu dace.